Can na kai da wurin can na kai. This one we got. You come over, DJ guy. Support DJ Dis. Allah ƙara basira. Saman tawa. Wop kai. Bafin ne. An ciro to to. Ya ne? Kai. A ba ta ma yi baya. A dauko ta kawo ta nan gaban. Sai na